haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar ba uwa mai tsara. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke da. Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya. Nabila tana ɗauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila mataka, amaryarka, wata 3. Habib, ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib, idan laifi na ma, kai haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta ka min alƙawarin bani kulawa. Ka min alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Amma kai macuci. Ka cuce ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amana ta ba uwarka kamu. Tsoron Allah, tsoron Allah mai ta za ka mutu. Sirrin amarya.